Beat La Peca Studio. Ya yo anasi zo muje kosi buga yadda maza suka kare azayirin gausi ramai yasi shegu mun godewa rabbana wanda yayi ka ya girma makadarin ka ajanibin masoyin ka shegu baban shegu buwayi ya kara girman ka muna bayan ka ya dai ya sada mun ci a zuciya ta ne kana soyin gane kan dan kai ne dan yi san wanda ne nufi banga litu ne in sarki ne ya kashi halin jadu dan su zo su gaishe ka ya a hakkun ka kaira daman ka kasuwar ka tarin ka ce likin kari barka hannun ka dole mu gaishe ka Allah ya girmama wanga bawa da girman sa cikin iyawar sa dan baya cikin amsa la ilaha Muhammad wanin ka ya gasa baba ababsa rumshin ka yafi ibadar kauna kabra matillahi madadin ka ne mahi taimakawa duruhi ya kusanta Allah har ya kasanta billahi lallahi bari tai farko daga farkon ka annabin Allah bai jin ka ne Allah kibular ka kibla sallar ka ce sallah imanin ka bai bidar fitila kofar bitar mazala shugaba iyaka ne mun akan mu mun tone zuciyar mu ta gode kai jasadin mu kullun na tafiya al-amin dan kai ne Allah ya gargadi bayin sakan ka annuri ya ba su labari kai ne cika siri kowa ya bu bayan Ahmad ya rizki alkhairi aka san akan shari sama ta fari da zuwan ka cikin tamamudu amsa kiran adu balladin mudadu ka sana jin dadin karayukan ta ne abudu ya mai gidan sadu sama da yi wa yaro nisa nufin ya kamo ta kai an kura annabta daga kan abaminta akuya ta bidan akuya ya buka za ta ce wa ƴaƴanta annabu ga tanta mamakin girman mai jin aman fitar zati malakut na sutu tabarut la hutu sarki amanar sarki saibul muqamati bila yadu wal mauti satin Allah na Abubakar mai gidan Umar al awwal al akhir bai Usman mai aida kai ne asalin komai albadin azai saibul kairi kai ga su ba ga suna ga zatin ka uban kaunu anta mamunu mamud mannanu kai ne sarkin duka mai gida da hassanu tajidul warainu sarki mai sarka ka sarki gaba da bayan ka adama daunin ka gamsa sunan ka sayyidul wujudi ta bai sir basfa da sunan ka naka sai naka hankali baya yi rarrabe isa da girman ka bari ta dauko ka tagiya ta karbe ka karshen lamari kai za a gani a iyakar ka kai mu masaukin ka ya manzan Allah ga mu gare kamar soya ne yawan mu yara ne an mu masu rauni ne a rika mana annabi burin mu duniya ɗaya ne gaba kai ne
akara mun shauki tu sanna na so in tani madinati shabaki ai mun farmaki Allah horan sidra karafiniya Allah saboda mu ciramla kare na ban fitla saboda du in yazo kar ya zamto garan masala Ahmadu ga Allah magana daga akwai magana ciki Ahmadu sarki ne jalisin gane abun guda ne ne kitabi Allah zahirin magana ta ne kushe sai arne nayi nan na koma nan na tsaya anan kai ne Nina rasa menene ya sama tubai ne sun kasa kada ta abin da Allah ya ce daya ne yanzu na gane tafiyar ce sun gaza gane yaya zubin ta yake garba kurke nauyin ku mun sauke mun ga ya muku annabi ya wuce sanun ku aka yake maganar ka aka take Na'imi ya zikir al-Mustafa nur man kusa Bi asar Ismail mu'aymin man kasa Muhammad Abdullah Nasir dini Ma ansari ma la yu'addu wa la yusa Ma mulkun dawa ayyamuhu mutakallilan Walil nabi walil shar gad adman al-yusa Faya alaytu shiriya Allah fuzi bi zawratin Nidari habibillahi al-u'milun ديار اللي من قد فات عرش اللي عرشي ووافى بكم سلم تراسر مدن نكشا وأفي ركاتي بربوي ربوي وأسكي بما إشان ترفة من كسا وأكبره ما قد لقيت من الأسى وإن كان لم يهتد إلى ذكري نسا فبار مجيد في الإباد وأمرها فلم يبق في تكسيله يقلب الكرسا عليه الصلاة الله ثم السلام مع الآل ولا صحاب من أما أو كسا عليه الصلاة الله ثم السلام صلاة بها من باري يدرك المساء عليك الصلاة الله ثم السلام بجيني يا شر السيرة إنا في سنفس عليك الصلاة الله ثم السلام بأنها زمل أعدى ومن ساوى بارزا عليك الصلاة الله ثم السلام ليرفع عن العدي على كل ما دي Mixed by Monif Records.